Kotu ta Abuja ta dakatar da wa'adin hana karɓar tsofaffin kuɗaɗe da aka yi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za ku ji babbar kotu ta Abuja ta dakatar da CBN akan wa'adin hana karɓar tsofaffin kuɗaɗe da ta yi. Kotun dai ta dakatar da wa'adin dai akan sai 15 ga wata. Za ku ji yadda ta yanke hukunci. A ce dai gwamnonin nan da suka kai ƙara sun samu nasara akan ƙarar da suka kai shugaban ƙasa tare da gwamnan babban bankin CBN da suka kai su ƙara kenan. Gwamnonin sun haɗu ne su uku. Gwamnonin ne sun haɗu su uku tare da Malam Nasiru El-Rufai da Malam Yahaya Bello na jihar Kogi da gwamnan Kebbi kenan. A ce dai gwamnonin dai sun yi nasara akan wannan ƙara da suka yi. Kotun ta ce a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗen ne tunda ba a wadatar da al'umma da sababbin kuɗaɗen ba. Kotun dai ta ba da umarni a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe kafin nan da 15 ga wata. Kafin nan da 15 da wata za ta yanke hukunci kenan. Za ku ji majalisar ƙasa ta gayyaci shugaban banki ya zo ya yi bayani akan wannan ƙuduri nasa da ya umarci a hana amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Haƙiƙa ya ce nan da 'yan lokuta kaɗan kenan zai da shi da al'ummarsa abokanan aiki ba dare ba rana suna ci gaba da aiki ta yadda za a yi su wadata 'yan Najeriya da sababbin kuɗaɗen kenan. Sun ce nan da 'yan lokuta kaɗan za su wadata 'yan Najeriya da sababbin kuɗaɗen da za su ci gaba da amfani da su. Za su ci gaba da amfani da kuɗaɗen ne. Duk wanda ya kawo tsofaffin kuɗi za a canza mai da sababbi har sai an ga tsofaffin sun ƙare a hannun al'umma kenan. Masu sauraron mu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora muku shirye-shiryenmu za su zo muku ba tare da ɓata lokaci ba.